بسم الله الرحمن الرحيم. طسم رقت عيناي شوقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مديو أولا درسي نامو ما البركة جيا منا بياني أكم مهمنشين حدوا دباين الله صالحي غسوري كوكما غسماري غباكي ديا سبيدا دكان الخيري yana tattare da haduwa da bayan Allah salihai. Dukkan wani imtihani ko bala'i yana nan tare da rashin haduwa da bayan Allah salihai. Duk inda mutum ya tafi ya kasance yana tare da salihai. Ko abota ne kana so kai da wani, sai ka zabi wanda ka san shi yana da cikakken imani, yana jin tsoron Allah, ya kasance shi ne abokinka a tafiya. Ko kana so ka samu wani wanda za ka miƙa mishi wuyanka saboda ya koya maka lamuranka na addini, ka shiga ƙarƙashin shi, ka koyi tarbiyyan wato yadda za ka gudanar da ayyukanka na ibada, kamar yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna zuwa suna karɓan darasi daga wajensa, haka za tabi'ai suna zuwa suna karɓan darasi daga wajen sahabbai wa tabi'ihim yadda ya zo magabata suke yi. A nan Allah maɗaukakin sarki yana ce mana wattabi sabila man anaba ilai. Idan kana so ka ɗauki hanya madaidaici, Allah ya ce to ka bi hanyar wanda ya mayar da lamuransa, ya tattara komai, ya miƙa kansa wato gare ni. Ya kasance ba shi da wani buri, ba shi da wata manufa, sai Allah. Wannan mutumin ka neme shi ka bi hanyarsa. Su ne waye? Su ne al-ulama'u al-amiluna, malamai waɗanda suna aiki da ilimi da Allah ya ba su. Za ka iya kiransu da ulama'u al-amilun, za ka iya kiransu da as-salihun, za ka iya kiransu da awliya'ullah. Dukka dai suna da Allah ya kira su da shi al-Qur'ani ko annabi ya sa musu a sunna, za ka iya kiransu da shi. Allah ya yi magana a kansu a cikin Al-Qur'ani, inda yana cewa ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu ma sadiqin. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da sadiqai, wato masu faɗin gaskiya, masu tafiya akan tafarkin gaskiya. Sai yana so ya bayyana mana su waye na sadiqai. Ko da shike ayan nan ta sauka ne akan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, as-salasa allazina khulifu, amma hukuncin yana nan, dukkan wani sadiki hukuncin yana iya za iya fassara shi akan sa. A can Allah ya ce ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirati la tabdila li kalimatillah. Allah ya bayyana ce bayin Allah, awliya'ullahi, wato waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu wani abun tsoro tare da su a rayuwar duniya, dukkan wani hali da suka shiga Allah yana tare da su. Indai na alkhairi ne, Allah yana tare da su da ta'idi da nasr da kyautatawa. Indai wani abun tsoro ko fargaba ne, Allah yana tare da su da inayansa, yana tare da su da taimakonsa.
saboda haka ba za su ji tsoron komai ba a duniya ko a lahira wala hum yahzanuna kuma ba za su yi wani bakin ciki akan wani alkhairi da ba su samu ba dukkan alkhairi da Allah ya tattara bayan sa ranar lahira su wa'annan waliyan za su samu to su waye ne wa'annan waliyan sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun wa'anda suka yi imani da Allah sai suka kasance suna tsoron Allah sun zama masu tsoron Allah wa'annan sune waliyan Allah anan al-imam Abu Hanifa radiyallahu anhu yana cewa idza lam yakun al-ulama'u al-amiluna awliya'u lillahi falaysa lillahi min wali idan malamai masu aiki da ilimi da Allah ya basu idan su basu kasance su ne waliyan Allah ba to babu wali kenan idan kana so ka auna wali ka san shi sai ka duba in yana da imani yana da tsoron Allah shine waliyin amma waliyai din ma akwai shugabanni su kuma ma'aunin su shine zaka auna yana da ilimi yana aiki da ilimi masu yin aiki da ilimin su lalle su ne shugabannin waliyan Allah salihai ba wanda kawai Allah ya bashi ilimi surutu ne kawai a baki babu aikin tattare da shi wannan ba za a iya ce masa waliyi ba sai dai bashi sunan yana da ilimi saboda an ce ilimi in babu tsoron Allah tare da shi shi ma wani jarraba ne ko kuma wani bala'i ne Allah ya jarrabi bawansa da shi wani sha'iri yana ce idza kana lil ilmi min duni tuqa sharafan lakana afdalu khalqi llahi iblisu da a ce ilimi ba tare da tsoron Allah yana da wani daraja to ai shaidani da zai fi kowa daraja a cikin mutane da za a kwatanta su da shi saboda shi yana da ilimi sosai amma ilimi ba zai zama yana da daraja ba sai an hada shi da aiki hasari ma idan mutum ya samu ilimi bai yi aiki da shi ba ko kuma bai yadar da wannan ilimin bisa kan tafarki da Allah yake so ba Allah zai tambaye shi ranar lahira man katama ilman an mustahiqihi uljima yawm alqiyamati bil jami min nar duk wanda ya samu wani ilimi ya koye shi bai yada shi ba ga wa'anda ya dace a yada musu to lalle shi wannan mutumin Allah zai daure shi ya sa masa linzamin wato sarka tauta ranar lahira Allah ya kiyashe mu to amma duk lokacin da malami Allah zai bashi ilimi sai ya hada ilimin da aiki zai zama waliyin Allah kuma Allah zai kara masa albarka a wannan ilimin zai kai ma matsayin da Allah zai kara masa ilimin da shi bai karanta ba wannan ko annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya fada inda yana cewa man amila bima alima awrasahu Allah ilma ma lam ya'lam duk wanda yayi aiki da abin da ya sani to lalle Allah zai bashi wani ilimi da bai sani ba zai masa tukuicin samun wani ilimi da bai karanta shi ba ya same shi me yasa saboda aiki da yayi anan duk wani bawan Allah salihi wanda mun san shi Allah ya bashi ilimi ya bashi tsoron Allah to mu dai wannan ita ce babban alama da za ta tabbatar mana wannan bawan Allah salihi ne kusanci gare shi yana da kyau to muna kiran samari su dada jawo kawunan su kusa da bayin Allah salihai saboda idan ka zo ka zauna tare da salihai wani alheri ma da in dai za a auna haka mutum bai cancanci ya same shi ba amma saboda albarkan zama tare da su zaka samu wannan wannan ko ya zo a hadisi wanda ya zo a cikin sahihain inda annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana matsayin zama tare da salihai da kuma illar zama tare da wayanda ba salihai ba yana ce masalul jalisi salih wa masalul jalisi su
misalin zama tare da salihai da misalin zama tare da wa'anda ba salihai ba. Na farkon sa yace masalul jalisi salih ka ba'il misk, kamar wanda yana sayar da turare ne na miski, turare ne mai kyau mai dadi. Imma an yudiyaka ko kuma imma an yuhziyaka wa imma an tashtari minhu wa imma an tajida minhu ra'ihatan tayyiba. Yace bawan Allah salihi ko kuma salihai misalin su misalin mai sayar da turare, mai sayar da turare in ka zo ka zauna kusa da shi cikin uku ka samu daya, ko zaka cire kudin ka ka saya ka amfana, ko kuma shi zai dauka ya baku kushin shi na saboda ku saya, ko kuma in baka saya ba bai dauka ya baka ba iska za ta dauka maka wani kanshi mai dadi ta kawo ka ji. Wannan su ne salihai zama da su kenan. In ka cire ka saya ka shiga cikin jihadi da suke yi na ambaton Allah, na zikirin Allah, na son annabinsa, wannan shi ne wanda ya cire kudi ya saya. Wanda kuma an dauka an bashi ne yana tare da su kullum, amma bashi da wani wato kin hanya da suke ciki, sai su dauka su bashi alkhairin su din ya shafe shi. Wanda kuma zai ji wato wannan kanshin shi ne wanda wani lokaci yana zo ya zauna tare da su, saboda shi addini kullum shi ke fassara kansa da kansa. Akwai hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan almalaika as-sayyahin, wa'inda su almalaika sayyahun din nan aikin su ne suna yawo akan bayin Allah salihai. Duk inda suka je suka samu salihai suka taru waje daya suna ambaton Allah, to za su kira junansu su ce halummu halummu, kuzo kuzo, mun samu abun nema. Idan suka taru suka ga salihai suna ambaton Allah, ko suna karanta alqur'ani, ko suna karanta hadisin annabi, ko darasi, ko suna zikiri, ko suna muzakara, to lalle za su ce wannan abun nema ya samu. Daga baya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka koma Allah zai tambaye su. Wannan hadisin kusan ma mutawatiri ne, dukkan malamai ko kuma yawancin malamai na hadisi sun rawaito shi ko da shige da turuq yani mukhtalifa fil alfas. Allah zai tambaye su ya ce musu a wani hali kuka riski bayina, kuma a wani irin hali ne kuka bar su. Za su ce ya Allah mun je mun riski bayinka suna cikin ambatonka, suna cikin zikiri, suna cikin ibada, kuma a wannan halin muka zo muka bar su. Allah zai ce musu shin wannan me yasa suke yin haka? Za su ce ya Ubangijinmu suna neman aljannan ka ne. Allah zai ce musu sun ga aljannan ne? Za su ce ya Allah ba su gani ba. Ce ina da sun ga aljanna? Za su ce ai da sun ga aljanna, da sun yi fiye da haka. Ce to suna jin tsoron wani abu ne? Mala'iku za su ce ya Allah suna jin tsoron azabanka na wutan jahannama. Allah zai ce musu sun ga wutan jahannama ne? Za su ce ba su gani ba. Ce da sun gani kam? Mala'iku za su ce ai da sun gani, da sun yi fiye da haka. Allah zai ce musu ishhadu fa inni qad ghafartu lahum, ku zama shaida ni na gafarta musu ga baki daya. A nan ne wani zai ce ai wane, baya tare da su, wato baya cikin zikirin shi bai baya zikirin tare da su, ko wuridi ne ma shi baya yi tare da su, ko alqur'ani ma baya karanta tare da su, ko ya zo yana wuce ne ya ga bayin Allah salihai sai ya zauna kusa da su, shi ne zai ce musu ha'ula'il qawmu la yashqa bihim jalisuhum. Ai wa'annan su ne mutanen da duk wanda ya zo ya zauna tare da su ba zai zama shaqiyi ba, zama tare da su ma kenan. Saboda haka ina jan hankalin samari mu gaggauta mu hanzarta mu hada kanmu da bayin Allah salihai. Salihai ba mutum ba, ko dabba ne ta zauna tare da salihai za ta samu amfanin su, za ta samu albarkan kasancewanta tana tare da salihai. Ai Allah ya ba mu labarin dabbobi ranar lahira za su zama, za a mayar da su ƙasa, amma duk da haka akwai dabbobi da sun zo a sunna za su shiga aljanna,
kaman su albiraq me yasa saboda salihai ne suna kanta annabawan Allah kaman su kabsh isma'il an sokar da shine ma bayin Allah waliyan Allah annabawan Allah kaman karen ashabul kafi dukan su za su shiga aljanna zama tare da salihai ba akan dabbobi kadai ba koda abu ne wanda yake jama'at bashi da rai wannan zaman zai tasirin sa zai shafe shi wannan ko ya faru akan dusen Uhudu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu wa jabal Uhud min jibalil janna ya ce Uhudu yana son mu mu ma muna son shi saboda haka shi yana cikin duwasun da za a sa su aljanna duwasu fa Allah ya ce wa quduha an-nas wal hijara wuta din maza a fura ta da mutane ne da duwasu amma so da yake yi wa salihai sai Allah ya daga shi ya kai shi aljanna ya samu a duniya an binne sayyidina Hamza kusa da shi a lahira yana tare da aljanna me yasa ya zo asiran annabi sallallahu alaihi wasallam wai annabi ya je ya hukan Uhud tare da sayyidina Abubakar tare da sayyidina Umar tare da kuma sayyidina Usman sai wannan jabal Uhud din nan ya girgiza yana girgiza ko da shi girgizan ma malamai sun yi magana kan ta da yawa wasu sun ce azama da jalala ta annabi sallallahu alaihi wasallam da khulafa'u sune suka yi masa nawi wasu kuma suka ce a ba haka bane son sama annabi ne yasa ya girgiza sai annabi ya taba shi da kafa haka yace usbut ya jabal uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan ka tabbata ka natsu wanda yana kanka wannan annabin Allah ne da siddiqi tare da shi da kuma shahidai guda biyu sai ya natsu wannan duka mun kawo shi ne saboda ya ƙara mana sanin cewa tarayya da bayin Allah salihai tana taimakawa kowa abu na biyu cikin jama'at shine itajen dabino da annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin khutuba akai ya zo a cikin littafin nan na al-qadi iyad ash-shifa ya kawo hadisai na hanin al-jizi inda yana cewa sahabbai ya ambaci sahabbai da yawa kusan mutane 30 kuma manyan sahabbai dukansu suna nan ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hau kan sabon minbari shi kuma da ana yin khutuba a kansa son sama annabi ya fara wato bayyana an ji yana ƙara kaman kukan raƙumi ko kuma raƙuma wanda an ɗauki ɗan ta haka sai annabi ya sauka daga minbari ya je ya dafa shi da hannu haka sai ya yi shiru annabi alaihi salatu wassalam ya juya ya ce wa sahabbansa da ban dafa shi da hannuna ba da ba zai shiru ba har lahira saboda me yasa kukan shi din kuka ne na son annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya bashi zabi ya ce da shi na baka zabi a cikin biyu ka zabi daya kana so ne a mayar da kai aje a dasa ka inda aka cire ka ka koma kaman da ko kuma kana son ka zauna a haka ranar lahira in dasa ka a cikin aljanna ya ce wa annabi alaihi salatu wassalam ya manzon Allah ina so ka dasa ni a cikin aljanna waliyai su ci daga jikina annabi ya ce mishi an baka duk da haka annabi da ya juya ya zo zai hau minbari a wata riwaya an ce annabi ya ce a kawo shi abin ne shi kusa da wannan sabon minbarin samun minbari din ya zauna kusa da shi shi kare nesanta daga masoyinsa saboda haka tarayya da bayin Allah salihai uwana abu ne wanda yana da muhimmanci zai taimaka mutum kada mu ji abin da ana faɗa a zamanin mu nan a ce maka ai kowa nashi kansa da kansa babu wanda zai ba haka ba ko kadan duniya kamar yadda muna amfanan juna a duniya haka a lahira ma haka sai dai Allah ya ce
wani ba zai amfani wani ba a lahira sai da izinin sa a duniya kuma wani ba zai amfani ba a duniya ma wani sai da yaddan Allah ha abu ɗaya ne wasu suna ce Allah yana cewa wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an suna ce wannan ayan ita ce za ta nuna cewa babu wani wanda zai taimaka wani a lahira tun Allah ya ce ku ji tsoron wani ranan da wata rai ba za ta iya taimaka wata rai ba to amma maulana bahjat al-ulama shaykhul islam da yazo kan fassara wannan aya a shaykh ibrahim salih al-husaini radiyallahu anhu ya ce abinda anan Allah yake nufi da wannan aya shine yace wattaqu yawman la tajzi nafsun mu'minatin an nafsin kafiratin shay'a ma'ana ku ji tsoron ranan da wata rai mu'mina ba za ta iya taimaka wata rai wanda ba mu'mina ba wato rashin taimako din nan tsakanin waɗanda aka samu bambancin addini ne idan mu'mini ba zai iya taimaka wa kafiri ba ai babu maganan a ce kafiri ya taimaka mu'mini ko ya taimaka wani kafiri amma mu'minai a tsakanin su lalle akwai taimako akwai shafa'a wannan ya tabbata a sunna saboda haka in uwana samari mu gaggauta mu hanzarta mu hada kanmu da bayin Allah salihai imam tabarani ya rawaito hadisi inda yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ranar lahira akwai wasu bayin Allah wayanda su ba annabawa ba ba manzanni ba amma Allah zai kusantar da su ya ba su wani kusanci da annabawa da shuhada shahidai za su ce ina ma da mun samu wannan kusancin sai ya ce ibadul lillah laysu bi anbiya'a wala shuhada walakin yaghbiduhumul anbiya'u wash-shuhada'u liqurbihim min Allah akwai wasu bayin Allah su ba annabawa ba su ba shahidai ba amma annabawa da shahidai suna ce ina ma da mun samu irin wannan kusancin su ba wai sun fi annabawa daraja ba wannan maziyya ne Allah ya ba su wal maziyatu la taqtadi al afdaliyya wani ɗaya daga bakauye ya durkusa ya tambayi annabi ya ce ya annabin Allah sifhum lana jullahum lana an'ithum lana ka bayyana mana wayannan mutanen ka bayyana mana su zahiri ka faɗa mana sifansu mu kasance daga cikinsu saboda wannan abin yana da mahimmanci sosai annabi ya ce mishi hum jima'un min nawazi'il qaba'il ittama'u fillah wasu mutane ne sun hadu daga kabilu daban-daban amma sun zo sun hadu saboda Allah ina ga lokaci ya fara daga mana hannu za mu tsaya anan insha Allah za mu ci daga mu ci gaba da darasin mu a insha Allah lokaci mai zuwa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام.